Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da lokaci da fatan mun tashi lafiya. Kada ku manta kuna da Ake wani har injiniyarin arewa kwamfuta. Insha Allah a cikin bidiyon nan zan maida mana coin ya zama kuɗi kamar yadda ne mana a baya. Ana man complain da wasu har yanzu ba su fahimci ya za su maida idan coin ɗinsu ya zama, ma'ana sun yi trading sun samu kuɗi suna so su samu naira, kuma su kamar yadda suka P2p suka saida, kamar yadda suka P2p suka siyo coin, to za su yi P2p su saida coin ɗinsu. A cikin wannan bidiyon insha Allah zan wallafa maka ya zaka kamar da coin ɗinka ya zama kuɗi ba tare da ka samu problem ba. So na farko ne idan ka riga ka tana da cewa kana da wannan coin ɗin USDT, na umarce ka saida shi a USDT ko kuma a BUSDT. BUSDT ko USD ya fi sauki ko kuma ya fi sauƙin lissafi saboda coin ɗin ita baya hawa sosai, baya tashi, yana nan a stable dollar. To abin da zamu da kuwa nan shine ba, just kawai zan zo nan gurin, na ce nan gurin gashi nan na ce wallet. So idan muka duba a cikin wallet nan ba gashi nan na zo ina da BUSD na dala 53. So ina so in je in saida shi, ya zan yi in saida shi. So just kawai zan zo in ce transfer, sorry barin dawo baya. So kamar nan haka nan ba, zan zo nan gurin inda aka ce transfer ɗin nan, taɓa transfer ɗin nan ba, sorry nan gurin inda aka yi wuta fondin wallet, ga fondin wallet a nan gurin. To na zo cikin fondin wallet ɗin wallet ne in ce transfer. So ran gurin zan cire wannan bitcoin sai na kirawo wannan BUSD na taɓa ta kama haka. So na taɓa ta kama haka a nan gurin sai in mai da wannan ya zama sama, misali ya koma sama sai in zo in ce max. To ma'ana na tura wannan coin zan ce confirm. Wannan coin na riga na tura cikin fondin wallet ɗina. To yanzu ya zan je in sai da shi, kawai sai in zo cikin trade, ma'ana in taɓa kamar nan gurin trade. To na taɓa trade a can sama ga P2p a nan gurin zan taɓa P2p. So idan na taɓa P2p a nan gurin kawai sai in taɓa nan, sai in zo in taɓa daidai nan gurin canja zuwa express, misali in sa express. So ina so in sa sai da, kuma sun ce minimum $100. Bara mu ga sai da mu sai da $53. Bara mu gani, sai mu taɓa haka. Sun ce mana dole sai minimum 100 ko $1000. Sorry ba buy ne wannan, bara mu taɓa sell. So sell sai mu sa $53. Sorry ka gana akwai buy nan kuma akwai sell, to mu sayarwa zamu, kamar inda nan buy ne nan sell ne, mu zo mu taɓa haka sai mu sa $53. So mun sa $53 ko sai mu zo mu sa haka kawai. So abin da suke gaya nan gurin ba za mu iya mu sai da wannan ba, dole sai da mu je mu tafi P2p Trading mu duba wanda zai sai da coin ɗin da yake daidai da ainihin abin da mu sayar. Ba dama ba za mu sake koma trade, nan mu zo trade. So sai mu zo trade, sai mu zo mu cire daga express, sai mu zo mu taɓa normal P2p. Ok, so idan muka zo nan gurin sai mu zo daidai gurin nan da aka ce mana sell, sai mu taɓa haka. So babu, ana jin a baya kamar mun ɗan yi kuskure, bari mu koma baya. So za ta yi ma za mu iya mu sai da na dala 50 a express. Bari mu gwada mu gani, bari mu sake koma trade. Saboda ita wannan mai take da suna express ta fi sauƙin sai da, sai mu taɓa nan gurin sell, sai mu zo mu taɓa, sorry za mu zo mu taɓa BUSD muke da shi, sai mu taɓa sell. So ina BUSD ga BUSD a nan gurin, sorry. So abin da za mu yi a nan gurin sai mu zo mu saka $53. So in ka lura a nan gurin ga mun saka $53, sai mu zo mu taɓa mu ce sell. Ok, to a nan gurin idan ya kawo ka nan gurin, idan ka taɓa adin bank, in ka taɓa adin bank ba kai ba, ni na riga taɓa adin bank 1 2 3 4. To amma kai in baka taɓa ba ka taɓa nan gurin, in ka taɓa adin bank, misali ka zo sai ka saka, za ka ga sunanka na wannan abin, sai ka sa account number, bank name, kawai sai kai confirm, za a turo maka record kai confirm. To ni babu, na riga na taɓa sakawa. Abin da zan yi nan gurin ko zan yi choosing nan gurin, zan yi choosing din wannan account number na. So zan canza wannan account number ga yana ga digital, ga kuɗin da za a bani yana 36,000. Kawai sai yanzu in ce sai in ce confirm. Kawai na taɓa confirm, kamar na kake ganin gurin sai in taɓa confirm. So babu, yanzu za a bani wanda zai siya adadin abin da zai siya a nan gurin. So an ba shi minti 4 kawai ya sauri ya payment ya biya ni. So kaka da baka, an baka irin minti 30 ko minti 20 wani abu, saboda depend da yadda kake trading, kake active a cikin bana, depend da za su baka
za su baka dama. Ni yanzu gaskiya ina iya sai da coin a cikin minti 5 minti 3 ma ko na nawa ne zan iya sai da shi, saboda me na kai 100%, ma'ana na yi trading ba tare na ba kowa matsala ba, kuma ba kowa ban matsala ba. To sai ka je na chat ka ce masa ya biya kana online. Bari in gaya masa, ya ce min kudi have a position, yana son ce masa positive. Bayan mun gama nan dana masa in ce masa okay, sai in ce masa okay. Yana gaya min kidly left a positive feedback after the trading. Mana yana so ya gaya min cewa idan mun yi in taɓa masa positive don hima a bashi 100%, ko in ce masa okay in tura masa. Yanzu zan ce masa okay, zan ce masa pay I am online, kawai sai in tura masa. Na yi da abin da ya faɗa, na ce masa kawai tura ina online. So yanzu zai fara processing, har ya biya ni shi ma, kun gani ko? Har ya biya ni wannan kuɗin fa, da ka fara nan ga ya biya ni ko? 36,800 da wani abu ko? Sai in koma cikin banki na, kar ka saki coin ɗin tukuna. Sai in zo cikin banki na kuda, sai in taɓa shi kamar haka. Ka ga abin ka ba wasa yanzu, har ya biya ni. Kaka tunanin kai naka ya ɗau lokaci. Depend da yadda kake active, depend da za a dinga biya, za a dinga abin naka a ciki. Yanzu abin nan don duba nan transaction nan don duba gani, ina scroll, ina ganin kuɗin yanzu, ina ganin kuɗin zan saka masa coin ɗinsa. Yanzu ba riga na ga kuɗin ba, dama ina da 20,000 ne kawai 990 da wani abu a ciki. Yanzu kawai abin da nake jira, ina so ya ga wannan kuɗin 36,100 wasu abubuwa haka sun shiga. Suna shiga a nan gurin, kaka da ka je kai releasing coin ba tare da kaga kuɗi ba. Ka tabbatar da cewa ka nan gurin ka zo kana refresh, ka yi refresh bankin ka. Duk da ya kuda bank sa da matsala, wani zubin da na zo na refresh ɗin nan ko, da ina gani har na je na saka masa coin a cikin minti 4 mun riga mun gama trading. So kawai da ya kuda suna da karaman matsala ne. Wani zubin kuda na saka kuɗi, yawa walda kaga naira 36,100, kun gan su 36,800 da naira ta wani abu. Sai yanzu in ce masa kawai I have received, in ce receive message, a receive payment, sorry. Sai yanzu in ce I have received, sai in yi confirm. Su kuma yanzu za su turo min da code, in na tura nan gurin ka tura code. Kakkai wasa nan gurin, yadda nake yi kai ma ka dinga yi, yadda kai ma za a sharp ka zama mai kana da ka samu 100%. Ka ga yanzu an turo min da ko, to gashi na turo min da shi, yanzu zan kufe shi. Gashi na yanzu na kufa ko, to bari in yi fax a nan gurin. So ka ga yanzu yi submitting, kawai yanzu aka na riga na yi trade successfully. Wonderful, na riga na gama trading successfully, ma'ana na riga na gama trading successfully. To kaga abin da yake gaya ma a nan gurin, after trading yana buƙatar masa me, yana buƙatar sa masa wannan positive, yana masa to positive. To shi ma yanzu a ƙara masa ram, yanzu yana da buƙata a ƙara masa ram, na taɓa masa positive. Yanzu shi kenan na riga na yi trading. Ba za ka gani abin da ke cewa nan ba, bai tunan na listening code ɗin ba, yana cewa ya riga ya payment. Ba za ka gani don, kun ga abin da ke ce min don ko ya biya. To ni na riga na saka masa coin, yanzu ma na ce yana gani ya ga coin. Kun ga a cikin minti 4 haban buga trading har na sai da coin. To haka abin yake, in dai baka ba mutane problem, haka za su dinga sayan maka da za ka sai musu da coin ba tare da ka samu matsala ba. So insha Allah sai mu haɗa ko da bidiyo na gaba. Arewa Computer sign out.